ta shiga ruhina, so ne ya kaman in babu ke yaya zanyi, karki ce ba kyayi. Sanki ya zamo tamkar iska ne da nake shakawa, ya mamaye ruhina na kasa numfasawa. Kome nake yi sai na jima na kasa ganewa, in kika bar ragamar kauna al-IMASH kamar na zanyi. Na kyale sauran mata ke kawai nake hangowa, ke ce madubi na komai da ke nake dubawa. Na baki kamfan kaunata ta hoki yau daurawa, in har ina iya motsawa kaunar gini ita zanyi. Turan gini turan zane Allahu ya yau tsarawa, ni da ke tamkar hanta da jini ne, to ko babatu na rabewa. Ko ina nake in kika kira ni baby dole na yi amsawa, ki zamo maradin ruhina a san ki ba na shayi. Baby tashi zo mu je bakin kogi domin mu yau hutawa. Zan bayyana miki sirrina amma ki yau boyewa, zan faɗa da zuciya ke kuma kunnuwan ki yau buɗewa. Cikin idanuna kika gani kin san yabon ki nake yi. Kafin na mace ki zo mu yau ganawa, tunda na sani zancen aure na ni da ke bayyuwa. Tunda an hana mini ke komai in zan yi ba ni iyawa, ya da daɗi ni dai ba ni gudun ki tsayawa zan yi. An sani wani hali sanadi na rashin ka na ramewa, ya zan yi yanzu gidan musu gane kanka na rudewa. Ko abinci ban iya ce don an nisantan da masoyi, zo fita na halin da na tsinci rayuwa ta nawa. Da ba su so mi aure za na bi ka ba ni tsayawa, duniyar mayin da akwai wata sabuwa miyo canzawa. Muje mu can ai mana aure sunnar ma'aiki zaɓe. Yanzu na ji muryar ki gashi har na fara dan takawa, da can ina kyarma sai dai a kwantar ko a yau ta dawa. Burin masoya si aure na sunna sai zaunawa, rayuwa idan ba ke na tabbata ni macewa zan yi. Karkace